إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. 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 جنائز تعزية. رند دوقانا يا قاري. ko a kauye ko a birni babu wadda ba zai mace ba 8 ga watan 5 shekara ta 2019 daidai da 3 ga watan Ramadan shekara ta 1440 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wayewar garin Alhamis aka tashi da rasuwar Alhaji Sharif Rabi'u Usman Baba shugaban Shu'ara'ul Islam Allahu Akbar hakika duk wani masoyin manzon Allah mai jin yaran Hausa ya san irin gudunmawar da wannan bawan Allah ya bayar musamman a wajen daga ambaton manzon Allah mutane da dama sun sami kaunar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta dalilin sa Allah ya yafe kurakuran sa ya taimaki bayan sa ya gafarta zanuban sa ya hada kan iyalin sa mutuwa babbar wa'azi mutuwa ne ga ke ba ta bata